wannan rana dai dukkanin wani musulmi yana cikin farin ciki da jin daɗi. So bamu san me zaka faɗa a kan wannan rana ba. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. To abinda zan faɗa dai sai dai in gode Allah tabaraka wa ta'ala da ya kawo wannan rana. Saboda da yawa sun gani da yawa ba su gani ba. Saboda sha'anin rayuwa. Kuma da Allah ya kawo mu to ba abin da zamu yi wa Allah sai godiya. Kuma sai mu fatan Allah ya nuna mana wata lafiya. Amin ya Allah, amin ya Allah, amin ya Allah. Muna godiya sosai, muna godiya, masha Allah. So ga dai ana ta ɗaukar hotuna dai kamar da kuke gani, gashi ana ta ɗaukar hotuna. Malam mai ɗaukar hoto me zaka ce game da wannan rana mai albarka? Assalamu alaikum. Gaskiya wannan ranar farin ciki ne ga dukkan musulmi na duk duniya baki ɗaya, ba mu nan Najeriya kaɗai ba, balle garin Lagos, dukkan muna farin ciki da wannan ranar gaskiya. Alhamdulillah. To masha Allah, masha Allah. Sallan Idi sannan kuma mun zo nan muna celebration na ɗaukan hoto. Yawa shine gaskiya alhamdulillah. Alhamdulillah, masha Allah, masha Allah. To malam kai fa me zaka iya cewa ga wani ma dai yana ta ɗaukar hoto dai? Mun san shi ma maybe yana da abin da zai faɗa. Alhamdulillah, masha Allah. Mu dai a nan garin Lagos mun yi sallah lafiya alhamdulillah. Muna wa musulman duniya gaba daya barka da sallah. Allah ya karba mana, Allah ya maimaita mana, amin. To masha Allah.